ya shiru malam. Ba labarin komai. Duniya ba zura Allah. Ko abu da shi cuce dan uwan shi. A samu makafi da ba gani muke yi ba ba to saya mana. Ko ina za ta ga babu labari. Basira. Basira. Ya zamin da yaran nan suke suna kyautawa kenan. Mansur ya tashi ya fita. Ke ma kin tashi kin bi shi. Tunda da kina gidan aida na kira aida an amsa. Allah ka shirya mana yaran nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba. Mansur. Ana huta. Yanzu ina cikin zancen ka kenan sai ga kama. Ina wuni baba. Lafiya kalau. Ba ya mutanen gidan naku. Lafiya kalau baba. Mansur. Na'am. Ya kamar da ke so na ji muryar mace. Daman yarin da nake ma bayani akan ta. To. Wanda muke magana da mama shi ne ce bari in kama ta gaisa. Wato na lura gaba ɗaya baka da lissafi. Baka da lissafi baka da tunani Mansur. Wato ka zo da yarinyar da zaka aura. Mansur. Kai ka duba ko kunya baka ji ka ce ka zo da yarinyar da zaka aura? Baka da tunani baka da lissafin rayuwa Mansur. Ko uwarka da take kuturwa nan baka tsayawa ma a gida ka taimaka mata. Wani sana'a kake da shi? Ko tsayawa a gidan nan ne ka taimaka mata gabaki dai baka za ka taimaka mata. Ka dan rike min sanda muna zuwa jagora. Kana min jagora muna zuwa muna zaga muna samu taro sisi da namiji amma ba sanyi kake ba. Shine yanzu ka taho kai ga yarinyar da zaka aura. To yanzu me kake so maka? Ni baba, amma ai bara ba sana'a bane. Barance ba sana'a ba? To da shi na aure uwarka. Nace da kai da shi na aure uwarka zaka ce bara ba sana'a ba. Kawai. Baka da tausayi Mansur. Gabaki dai kai kana mata ina ne? Ina jan kunnan ka Mansur, Ka dawo waye cin kamar ka fita baran nan tare da kai muna samu ana rufa ba gida asiri. Yanzu ba kaman jagora ba kanwa ka bace ita ce za ta jagori me amfanin ka namiji a gida? Yarinya kina ina? Baba. Kina ji na ko? Idan za ki kama dahir ki kama dahir. Mansur da kike gani bara za mu koma da shi. Bara.